Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yau muna tare da Honorable Aibu ANADARIYA. To, ni da sunana Fatima ne, kamar yadda kuka sani. Za mu ɗan masa ɗan tambayoyi da kuma ɗan tattaunawa dai. To, da fari da Malam Shu'aibu, me ya baka sha'awa a matsayinka na matashi mai jini a jika? Me ya baka ra'ayi da sha'awan da har ka shiga harkar siyasa? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ji daɗin wannan tambaya da kika yi. A matsayina na matashi, abin da ya bani sha'awa na shiga harkar siyasa ba za su lissafi ba, sai dai in gaya miki kaɗan daga ciki. Na farko, ni matashi ne kamar yadda kika faɗa. Komai ya zama yanzu sai da siyasa. Alfarma, ilimin zamantakewar ɗan adam. Siyasan nan gado-gado ce, musamman siyasa ta ɗariƙar Kwankwasiya. A Najeriya ba wanda bai san waye Kwankwasa ba wanda bai san gudunmawar da yake ba matasa ba. To, me ya baka sha'awa ka bar sauran jam'iyyu kamar APC, PDP da dai sauran jam'iyyun ka dawo jam'iyyar APC Kwankwasiya? Me ya baka wannan sha'awar da ka shiga NPP? Abin da isa da ina APC, na bar APC na koma tafiyar ɗariƙar Kwankwasiya. Akwai mamanmu, maganin kukanmu, Hajiya Azumi Bebeji, tsohuwar 'yar majalisar tarayya mai wakiltar Bebeji da ke tsohuwar kwamishiniyar ilimi ta jihar Kano. Wannan mata mu ba abin da za mu ce da ita, ta yi mulki, ta taimaki iyayenmu da 'yan uwa da abokan arzika har kawo yanzu ana damawa da ita. A matsayin da nake kai a halin yanzu, baiwa Allah nan ta taimake ni, ta taimaki 'yan Kwankwasiya, da ita muka yakin neman zaɓe, da ita muka kai nasara ga dukkanin zaɓaɓɓun da muka zaɓa a jihar Kano, kuma da ita muka je muka karɓi satifiket ɗin 'yan takarkarinmu gaba ɗayansu waɗanda suka ci zaɓensu elect. Kuma da ita za a yi wannan gwamnati da izinin Allah, da ita za a kyautata wa mata da ƙananan yara da manya-manya da matasa. Ina fatan wannan gwamnati, ko har ɗan adawa sai ya ji daɗin wannan gwamnati. Waɗanda aka lalata wa magudanan ruwa, filin idi inda bai kamata ba, gwamnatin da ta gabata muna cikinta, ta saisayar, ta gini, muka gwamnatin babu adalci, muka dawo wannan gwamnati ta tafiyar ɗariƙar Kwankwasiya, muka gane gaskiya, gashi muna layin gaskiya, kuma Allah ya ba injiniya Abubakar Yusuf, kuma muna godiya ga ɗaukacin al'umma. Kana a matsayinka na matashi yanzu, wani irin takara kake nema a cikin tafiyar Kwankwasiya? To, mu dai ana wai muna takara. Na farko dai wannan gwamna bai ma hau ba tukuna, ba mu karɓi karagar mulki. Ita takara mutum ba shi yake fito da kansa ba, al'umma ne. Muna nan muna da kwamiti gida-gida, idan da yiwuwar za mu yi takara ba ta ɓuya, idan da yiwuwar ba za mu yi takara ba ma mu jagorori ne, muna nan a tafiyar ɗariƙar Kwankwasiya. To, a yanzu batu na ƙarshe, wani irin shawara za ka ba wa shi wannan shugaban naku da kuka zaɓa a matsayin gwamna da kuma al'ummar jihar Kano da suka fita kansu da kwarkwatan suka zaɓe shi? Injiniya Dr. Abubakar Yusuf, shawarwari tuni an bashi, ya karɓa. Akwai kwamitin karɓar mulki, akwai kwamitittuka da dama, akwai shawarwarin jagora injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso. Gaba ɗaya ajandodin gwamna komai yana nan a rubuce, kuma mun gode wa Allah, manufofinsa mai kyau ne. Kuma ina kira ga ɗaukakin al'ummar jihar Kano da su yi masa addu'a, musamman waɗanda suka je umara Saudiya, akan Allah ya bashi ikon rike mulkin jihar Kano, Allah ya bashi ikon yi mana adalci, Allah ya bashi ikon yi mana adalci. Saboda haka ba abin da zamu ce da al'ummar jihar Kano, musamman karamar hukuma ta Bebeji, musamman mazaɓata ta ANADARIYA,
da ciyamominmu na fati na state na local government, musamman ciyaman ɗina na ANADARIYA Nazir Haladu ANADARIYA. Na gode sakamakon ƙoƙarin da ya mana akan zaɓenmu na ANADARIYA. Ba abinda za mu ci da mutanen ANADARIYA sai dai godiya. Assalamu alaikum. To jama'a, mun zo ƙarshen tattaunawarmu tare da Malam Shu'aibu ANADARIYA. Sai ku biyo mu a wani satin domin ganin da wa za mu zo muku. Mun gode.